wai shi wanga shi shagoma ne shagoma da nan ba zake ba ya shagamai kana shi ji dadi ga shi nan dai kulege garko da ban samai daga bangaren kudu sai garko autan dan banza rahu kai wallahi kuna dambe ana yin dambe kai fafi ya ce ba ta zo amma a duk abin da kake yi da abiya sanin garko ko kan dambe la ilaha illallah Thank you.
bayan can bace ƙarya take daga can take can ka wuce in kuma wannan jibiya ne gurin shi eh amma ne take ko kana wuce jibiya ne gurin shi ko ne daura take ko kuwa ya san no لا إله إلا